Yar tsuntuwa an haɗa kewace samuwa ta ƙaurace mai nasara ita yi ta har yau wadata bai tsira ba. Babban gari a farkon shigar sakwai ganuwa, zuciya da dangin jikin takwai yawan mantuwa. Kowa ya kwanta nasara to ba zai yi kuka ba. Ba gajiya kwana biyu. Ya aiki ya muka ji da abubuwan nan da ke ta faruwa. Wato Suraj ba komai bane yasa ka ji ina ta ce maka ina so mu haɗu. Sako ne Amira ta bani ta ce in sanar da kai. A gaskiya Suraj, Amira ta daɗe tana matuƙar son ka. Ta yi maka nuni, ta yi duk yadda za ka yi ka gane, amma ka kasa gane haka. Har sai da ta kasa daurewa, ta furta min cewa in furta maka tana ƙaunar ka. Amma Amira tana da hankali kuwa, ita ba ta tunanin matsatsalin da suke faruwa da mahaifinta da 'yar uwarta Hamida. Ita kawai ta damuwa ta mata soyayya ne. Sannan fa karfa ta manta cewa fa 'yar uwarta Hamida fa budurwa ta ce. Me yasa ni inda a ce na san wannan maganar ma zaki gaya min, wallahi da ba zan ma tsaya saurare ki ba. Suraj, ka tsaya kai mata uzuri, ba laifinta bane. Baka san wata ba, a tafin hannun kake da ni kake zance, za a koma gidan jiya. Kama da ciwon zuciya, ku tausayin hawa raina, kada ku yi raba kauna, ta zamjinin jiki. Alhaji, muna godiya fa da wannan gida da aka bamu. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Mun gode, mun gode. Amin, amin. Ashe kuma Malam Sula ƙaddarar ta auka masa kenan.
Wallahi Alhaji. Yanzu dai muna nan muna ta addu'a. Duk inda yake Allah ya bayyanar da shi kuma Allah ya tona masa asiri. Ai lamarin sai haƙuri. Abubuwan haka suke ta faruwa malam. Na yau daban na gobe daban. To ba su yi bayanin abin da suke da bukata ba na daga kuɗin fansa har yanzu? Ba su yi bayanin komai ba. Haka ce ita ma yarinya ba a ganta ba. Wallahi ita ma har yanzu ba mu ji motsinta ba. Mun je mun tambayi dangin na kusa da na nesa amma shiru ba wanda ya ji. Kuma ita yarinyar nan ba fita take yi ba ta cika yawo in ma za ta je ko makota ne sai ta sanar da ni. Allah shi kyauta. Allah shi kyauta. Allah ya bayyana su. Allah ya bayyana su. Allah ya bayyana su. Wannan ita yar uwarta ce wannan koko ne? Ka san tagwaye ne. Wancan da aka ɗauke ita ce Hassana, wannan kuma Usaina ce. To, ikon Allah, Allah sarki. Kaji, wannan abu mai tashin hankali malam. Ga ma abokiyar tagwaitakar da kina gani hankali sai fita shi tunda ana kanzu a lokaci guda. Ki haƙuri, ki haƙuri. Yaro zai kawo muku tunda abin zai kawo muku kayan abinci. Alhaji, Allah isa ka da alheri da wannan ɗawainiya. Mun gode, mun gode. A iya binciken da muka aiwatar ko kuma ce muka gabatar, abokinka ya nuna mana cewar ba shi kaɗai ne a daidai lokacin da aka ɗauke malam Sala ba, tare kuke. Gaskiya ne labai muna tare. To, shin ko za ka iya gaya mun kalar motar da ta zo ta ɗauki malam Sala? Mota ce kamfanin Honda ƙirar EOD. Ka gane ɗaya daga cikin mutanen da suka ɗauke su ko kai ma baka fahimta ba? Wallahi labai suna daga nesa, a can muka hango su ba mu iya gane fuskan ko mutum ɗaya daga ciki ba saboda sun yi nesa da mu. Haka ne, amma in tambaye ka mana, shin lokacin da motar ta tashi tafiya ko kuma lokacin da ta shigo layin baka kai wani abu daga jikin lambar ba ka ɗauka? Yallaɓe lambar motar na ita ma'arifa take. Good. Ka yi haƙuri da kiranka da muka yi muka ɓata maka lokaci, aikinmu ne biyu ta haka. Domin ku ne mutanen da Allah ya kaddara a gabanku aka ɗauki malam Sale, to dole za mu ringa kiran ku time to time muna samun information a wajen domin ku za ku taimaka wa aikin ya zama success. Na gode. Za ka iya tafiya. Yallaɓe. Na gode. Allah taimaka. To yanzu Amira da kika je me cinye ki ba ga kin dawo ba? Mama kina a ce wasu gida su sake nema na. Haka ni ma suka ce kuma ba zai wuce akan wa'annan tambayoyin ba game da mahaifinki da 'yar uwarki. To, amma yin mama na kasa gane wannan al'amarin. Anya ko ba zargi nan suke yi ba? Ai ko ni ma da suka zo tambayoyin suka yi mun. Ke ma ɗin ma in kin sake komawa ba zai wuce akan tambayoyin nan mahaifinki da 'yar uwanki ba.
kin ga kuma ai sun kyauta ko? Gaskiya ne kuma. Salon aikinsu ne ma haka. Kuma a hakan ma ai addu'a muke yi su ma suna taimakawa Allah ya bayyana duk wanda ya yi wannan aiki da sa hannu ko da sa hannun wani mace ko namiji Allah ya tona asirinsu. Haji kana bani labari a waya kuma mun karasa kuma sai ka kashe. To albashirinka. Zainab dai an ganta. Amma da tabbacin ita din ne Alhaji? Kwarai da gaske ita ce mana. A ina kenan suka ganta Alhaji? Wal ba a ce min ba a gaya min ina ne takamaimai aka ganta ba. Kana ji? Amma dai lalle ilalla an ganta an kuma tabbatar min da cewar ita din ce. To fa gaskiya wahala ta zo ƙarshe. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ai yanzu komai ya zo ƙarshe. Wani mataki ka ɗauka Alhaji? Matakin kenan a dai kau da ita. Shi ne kwanciyar hankalin. Mai gudu ya sha gudunsa ya sha da ƙyar bai tsira ba. Ɗauruwa ta ɗauri ɗaurin da ko kaɗan bai kuntu ba. Wa za ya share zubar hawayen Yar Tsuntuwa. Irin wannan ce take sa fa mutane suke daina taimako. Yanzu dai kaga saboda haƙƙin makwabtaka na ji na faɗa musu wannan abin, amma gashi abin ya juya ya zama matsala. Amma fa na ɗora ta. Kai ko ni? Ai baka komai ba ma. Ga wannan shugaban hukumar da tambayoyi kamar ya tambaye kai aka haife ka. Wai ashe ita ma dama Hamida ta ɓata? Ban sani ba, ni ma daga baya nake ji. To Allah ya bayyana su, amma Malam Sale mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne. To abokina Allah bayyana su. Amin. Dan daraja amin. Allah ya kyauta. Amin, zo mu ƙarasa an samu ɗan yi wanka. Gaskiya ya kamata ka. Ni kwa ƙawata ba kya tunanin mutanen nan zargina suke yi? Ba na tunanin haka, kawai dai binciken su suke. Ai kwata-kwata in gaya miki na kasa samun natsuwa ne tun da aka fara bincike akan Amira. Domin a duk lokacin da nake tafiya sai in ji kamar ana bibiya ta a baya. Kawata, kin sa a ranki ne, kawai ki cire shi daga ranki. Ki rayuwanki. Kai ƙawata. Mu koma kawai na gaji da tafiyan nan saboda kwata-kwata hankali na ba a kwanta yake ba. Kawata, kawai kin sa a ranki ne, ki cire wannan magana a ranki. Ki rayuwanki. Haka kike gani amma ba zan taba iya cire wannan abin a raina ba tunda aka fara bincike akan Amira. Yawwa kawata, kin san ina bala'in son wannan gayan goga na unguwanmu. Goga? Ke ko banda abinki me zaki da dan daba? Dan daba me zan yi da dan daba? Ni dai ko a yaya san shi nake. So, lallai kin taro ma cike kika ga zaki iya Allah ya taimaka. Hello sa, mun yi nasarar samun wayar Hamida a wajen. A hannun wani ɗan fulani ne a wajen yana noma. Mun riƙe shi sa. Ok sa. Ok sa. Ok. Ok. Kai, dama baka tabbatar ita bace ka saka muka zo mu har a gaya wa Alhaji ya kamata kamar haka. Layi uga daga nesa da na ganta nazarta ita ce sai da ta matso kusa sai na gaba ita bace ba. Babban bacin raina ma ka gani kiran Alhaji da mai na sanar da shi cewa an ga matan nan yanzu ban san da wannan ido za mu je mu gan shi mu ce mar ba matan nan ban aka gani ba. Ina rantsi da Allah in don tunani walwalo kama to ka canja shi to daga yanzu
ka tabbatar da lalle ka ga abin zahiri ne ka ce gaya mu yanzu me za a ce Alhaji bayan sai da in gaya masa na ɗauko da suka cancanta a wannan aiki za su iya hallabar yabo ya babu a gaban ka yanzu da wani ido zai kalle mu ya ce wani lusarai wannan baka ci wani mutunci ba to na rantsi da Allah kar ke da ƙara min irin wani abin na rantsi da Allah ka ji ni ko ya ake ci gaba da kitsin Hamida? Yanzu zan nufi yankin labai. So you have to be very careful saboda mu samu madafa akan maganar. Kai ya ake cikin maganar Suleiman, Malam Suleiman? Kan signals ba? So muna kan aikin dai. We are still working on it. So kuma babu wani feedback da ya kamata sai ce wurin zuwa sarki. To amma me kake a office? Ya kamata a ce yanzu kana wajen. Yanzu ne na sauka kan aikinsa. So amma na yi kokarin barin ma'aikatan mu a can. So you have to go back now saboda in baka wajen akwai matsala. Sadiya. Baiwa Allah, lafiya da kiran sunana? Kin yi mamaki ko sanin sunanki da ne? Kwarai da gaske saboda ba mu yi fuskanki ba. Okay. Sunana Samira ko kuma in ce miki Detective Samira. Ga duka dina. Ko zan iya sanin me ke da fara ke kuma ya aka kika san ina ƙauyen nan? Kin yi mamaki ko? Ba wani abu bane. Kawai zaki amsa mana wasu tambayoyi ne kalilan a office. Za mu iya zuwa? Ba damuwa za mu iya tafiya. Ga sarauniyar mata nisa kin gawurta tamburar kina doka nisa sanni yar gata nisa palace nisa palace nisa palace sarauniyar supplement nisa masu kayan mata. A gyara miki jiki ki kyau fatar ki ta yi sheƙi sai kin ziyarci Nisa Palace. Kowace irin launin fata akwai yadda Nisa Palace take gyara shi. Za ta gyara miki cikinki da wajenki ki zama son kowa kyan wanda ya rasa. Akwai maganin matse al'aura mai da tsohuwa yarinya. Al'aurar ki za ta yi kyau tare da kamshi domin maganin benefits of manjakani na kashe warin gaba. Sumarki ta yi sheƙi, ta yi kyau, ta yi laushi, ta zama abin sha'awa sai a Nisa Palace. Nisa Palace bata tsaya iya nan ba. Idan kina son mamanki ya cicciko ki zama cikakkiyar mace ga gaba ga baya ki ziyarci Nisa Palace. Magic brightening kuma shi ke sa laushin fata da haske mai kyau. Sumul fatar ki ta yi tas. Sannan akwai glutathione injection domin gyara jiki da launin fata. Sannan kuma muna da Sighting Skin Glutathione. Yana da kyau ga uwa mai shayarwa ya gyara ta ya gyara ɗanta sannan fatarsa ta yi kyau ta yi laushi ta yi ɓaɓɓal. Yana bunƙasa lafiyar yaro da kuma mahaifiyarsa. Satin Skin Glutathione na maganin stretch mark ma'ana nan karwa yana kuma taimakawa mai ciki da ɗan da ke cikinta. Nisa Palace muna da Blends Main Coffee wanda ke ƙarawa maza kuzari da taimaka masu wajen mu'amala da iyalansu. Yana taimakawa masu diabetes ma'ana ciwon siga wajen mu'amala da iyalansu. Ku ziyarci Nisa Palace mai supplement ta adireshin mu kamar haka. Shop A14 AAN Laboring Center 20 Kashim Ibrahim Road, Ngwareme, Kaduna State. Ko kuma office ɗinmu da ke birnin tarayya wato Abuja. Za ku iya tuntuɓar mu
a kafofin sadarwa sai kun ga sarauniya mai supplement Nisa Palace kina da farin jinin masoya mai kayan haɗin mata nisa ke dabanci. Ga sarauniya mai supplement Nisa Palace kina da farin jinin masoya mai kayan haɗin mata nisa ke dabanci. Ga sarauniya mai supplement Nisa Palace kina da farin jinin masoya mai kayan haɗin mata nisa ke dabanci. Ga sarauniya Nisa mai supplement Nisa Palace kina da farin jinin masoya mai kayan haɗin mata nisa ke dabanci.